kasuwa ne? Eh wallahi. Wallahi gaskiya yau fa ka sani ba fa. Allah kasuwan nan ta yi daɗi yau. A to zo mu je ai kan Wallahi labari daga Allah mu je bari ina ka maka. Kasa Allah yau kai. Allah akwai haraka. Wallahi daga ji. Allah ka bari. Gaskiya kuma na gaji kasa Allah. Ko? Yadda na gaji wallahi ka bari. Gaskiya iso daga ina. Wallahi. Ba damuwa wallahi zan so in samu in huta ma kawai. Zo ga guri nan, zo ga guri nan, zo ga guri nan. To ba damuwa ba damuwa. Ko da rike maka da shi Ba damuwa kai ka karka damu. Dan san hutu bismillah. Yawwa. Waso da jiya. Kai. Na bari dan cire baki kaɗan. Dan ara ne, dan aro ne.